Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya ba ne, babi na 7. Tun ba saurari dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda wani masifar ƙarfi ne ya shiga jikinsa. Ranar duk wanda ke gidan ya ji jiki. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Abin ban mamaki, faɗin Hajiya uwa ne ya shiga falo ya same su. Sai dariyar mugunta suke yi na halin da suka jefa shi. Ai kuwa sun sha duka, dan sai da ya karya mata hannu. Farida ko ya sauya mata fuska da jiki. Har su Maryam an kira dadi aka sanar da shi, saboda baya ƙasar yana London. Sai da aka samu gardawa masu ji da ƙarfi suka fito da Sultan. Suka danne sa aka yi mai allurar bacci. Suka sa shi fat ɗinsa. Ko su sun sha wahala, saboda duk ƙaton da ya yi kai wa naushi ya zube ƙasa. Abu kamar fim ɗin Indiya. Haka suka mayar da Sultan mahaukacin ƙarfi da yaji. Banda allurar bacci babu abin da dadi ke sa ana yi mai. Ya fi wata 3 a haka. Wata rana na je gidan Sajiya uwa na sun fita. Na samu damar shiga fat ɗin. Na tarar da shi cikin wannan hali, cikin masu tsaron lafiyarsa. Wani ya bani labarin abin da ya faru da Sultan. Nan na yanke shawarar ɗaukarsa na tafi da shi gida. Sai da Umma ta yi wa Sultan kuka. Duk wani mai tausayi da imani sai ya tausaya wa Sultan. Wanka na yi mai na saka mai kayana. Duk allurar baccin bata sake shi ba. Yana tashi zai fara bige-bige. Yana ganin Umma ya zauna sai ya fashe da kuka. Limamin unguwar mu Umma ta kira. Shi ya yi wa Sultan ruqiyya. Da ƙyar aljanun suka fita jikinsa. Saboda ba iya waɗanda aka turo ba ne. Wasu na jikinsa ne da jimawa. Bayan sun fita ya ba shi magani da wasu addu'o'i. Umma na yi mai da ruwan zamzam da zuma yana sha. Uwani kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da safe dakto da ke zuwa yi masa allura ya je amma bai gansa ba. Haka suka yi ta neman sa amma shiru. Tana koma wurin malam ya ce masa zai dawo. Ai ba ni sai da gida ba. Kuma yana nan cikin hauka. Da wannan bayani suka gamsu. Suka dawo gida bayan sati da Umma ta je ƙauye wurin 'yan uwanta. A can ta samo wa Sultan tsarin jiki yadda asiri bai saurin kama jikinsa. Idan ma ya samu shiga, to ba zai yi tasiri a jikinsa ba, zai fita. Sai da sati 2 ya dawo Sultan ɗinsa, ya mayar da ni kamfani matsayin MD, muka wuce gidansu. Sajiya uwa na sun girgiza da ganinsa, duk sun sha jinin jikinsu. Tun daga lokacin Sultan ya sauya, ya zame musu tantirin ɗan iska a gidan. Maganar kowa baya ji, duk abin da ya ga dama shi yake yi. Idan Hajiya uwa ta shiga sabgarsa, ya yi mata rashin mutunci ya zage da tas. Ko dadi ya taɓa sa baya haƙura. Dole suka shiga shakkarsa. Gashi suna yawan wurin malamai, amma a banza. Kamar ƙarawa wuta fetur suke yi, saboda har 'ya'yanta mata idan suka yi mai kallon banza. Dukan tsiya yake yi musu. Wannan shine labarin Sultan. Na sai mai magana ya je wurin dangin Momi, tunda ta sanar da shi inda zai same su. Amma ya ce ba zai je ba. Saboda sun guji mahaifiyarsa, me zai yi auren su. Kamar ya karasa magana yana shafe kwallar da ta zubo mai a fuska. Safiya kuwa kuka suke yana tausayin Sultan. Kina sallan magariba ne ya tayar da su. Komai ya ce daga masallaci zai wuce gida. Sa'ana ta haɗo turamin atamfa da turaruka, ta ce ya kai wa Umma. Idan Sultan ya dawo za su zo. Shi ma kuɗi ta bashi ta ce ya shafe ta. Bayan sun idan da sallah Lili ta ce gaskiya hana karki yadda ki rabu da Sultan. Ki zauna tare da shi. Ki iyayen ki har Allah ya saka mai sanki. Ku ci gaba da rayuwar aurenku. Maganar idan buƙatarsa ta biya za ku rabu ki ajiye ta gefe. Ki saka a ranki zaman aure kika zo. Allah zai dafa miki cikin lamuranki. Aifiya ta ce ni ma abin da zan gaya mata kenan. Wallahi ko ban auri dadin Sultan ba. Sai mun ci uban wannan shegiyar mata. Sahana ta ce ai ni wallahi yanzu ma naji ina son zama da Sultan. Yanzu Faridan nake jiran zuwanta sai na saka mata ciwon zuciya ta mutu. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa yadda za su gar Hajiya uwana a gida. Zuwa karfe 9 suka wuce fat ɗinsu. Sa'ana kuwa wuni ta yi ta gabatar da sallar Isha, ta yi addu'o'i. Saboda akwai yawan ibada da addu'a. Kana ta kira wayar Sultan har sau 2, bai ɗauka ba. Har ta kwanta kiransa ya shigo. Ɗagawa ta yi tare da karawa a kunne. Ta yi sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sultan ya karɓa. Ta ce barka da dare, fatan ka isa lafiya. Alhamdulillah, kina lafiya? Ta ce lafiya kalau.
Daga haka suka yi shiru suna jin saukan numfashin juna. Shi ne ya katse shirin da cewa akwai wani abu ne? Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce a'a. Oke kawai ya ce kana ya ajiye wayar. Washe gari da safe safiya suka sha wankan kece raini. Suka fito wurin da aka tanada don shakatawa. Suka zauna, Suhana ma tana tashi bacci. Wanka ta yi bayan ta shirya ta fito wurin su Afiya. Suna fira. Sai ga PN dadi ya zo ya ce wa Suhana dadi na kiranta. Ta bi bayansa wani ƙayataccen falo ne ta samu dadi. Bayan sun gaisa, ya ce Mustapha ya kora mata bayani. Nan ya sanar da ita dadi auren su Lili yake sanyi. Ta neman mai izinin su. Cikin satin da nake so a yi komai cikin gidan nan. Za su ci gaba da zama, amma zai raba musu fat. Wani daɗi ne ya kama Suhana ta ce yanzu za ta sanar da su. Dadi ya jira ta. Wurin Safiya ta koma ta ce albishirinku. Gaba ɗaya suka haɗa baki wurin faɗar gora fari. Suhana ta ce dadi ne ya ce na nema mai izinin ku yana son a yi komai cikin satin nan. Wani ihu suka saka tare da rungume Suhana. Lili ta ce ko yanzu a ɗaura ba mu da matsala. Safiya ma haka ta faɗa, Suhana ta ce ba wannan ba. Maganar inda zai je a kai sadaki shine matsala. Afiya ta ce, ki gaya mai marayu ne mu ba mu da iyaye kawai a ɗaura auren a masallaci. Haka kuwa aka yi ta sanar da dadi. Nan aka yanke shawarar ranar Juma'a za a ɗaura. Saboda haka Mustapha ya kawo musu makudan kuɗaɗe. Su yi siyayyar kayan lefe. Haka suka shiga shirye-shirye babu ɓata lokaci. Gaba ɗaya sun daina shiga sabgar Hajiya uwa ne. Idan ta fito ta gansu, haka za ta zage su tas ta wuce komai ba za su ce mata ba. A tunaninta sun tsorata da maganar da ta gaya musu ne. Hajiya Ruki kuwa ta zo ta kawo mata magani. Farida ta yi amfani da shi, amma fa sai dai ya ƙaurace wa Suhana. Ba zai taɓa sakin ta ba. Malamin ya yi iya ƙoƙarinsa, amma abu ya cira. Sai dai shiga tsakaninsu. Amma ba za a iya raba su ba. Ko maganin da ya bar jikinsa zai koma wurin Suhana. Wannan ne ya saka ta mayar da hankalinta wurin dawowar Sultan. Farida ta tare, faɗaya za su zauna da Suhana. Su Lili kuwa yau ta kama Alhamis. Tun da safe suka fita tare da Suhana, wurin gyaran jiki da salon da kunshi. Ba su dawo ba sai dare. Suhana sai kyalle take yi kamar sabuwar amarya. Kishin ta shiga ta haɗa wa Sultan abinci. Kana ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar riga red color. Ta yi fakin ɗin gashinta. Ta sako wani ta gefen face ɗinta. Ta yi kyau sosai kamar ba Indiya. Ta feshe jikinta da turare. Wasu takalma ta saka masu masifar tsini, irin na zuwa fati. Kana ta fito tana tauna cingam. Ta zauna falon ƙasa tana jiran dawowar Sultan, saboda kwana biyu ya yi a Abuja. Yau zai dawo. Tana jin ƙarar motoci na shigowa ta san shi ne. Aka ɗauko filin jirgi. Tashi ta yi tana wata tafiya mai ɗaukar hankali. Ta fita, lokacin ya fito cikin mota. Tun daga nesa ya hango ta yi mai kyau sosai. Wani smile ta sakar mai har ta ƙarasa wurinsa. Hakin ɗinsa ta yi daidai nan Farida ta ƙaraso. Ta gansu rungume da juna. Suhana ta kula da zuwanta, saboda ta ƙara shigewa jikinsa. A kunne ta faɗa mai magana. Ai kuwa sai cafko mata duwawu da hannunsa. A haka ta ja shi suka shige ciki. Farida kuwa ta raka su da idanu. Cike da jin haushin Suhana da ita ya fara gani. Da shi kenan yau aikinta zai fara. Da ita ya fara gani. Amma ba komai, akwai gobe. Suna isa falo ta raka shi ba zurum ya yi wanka. Ta fitan mai da ƙananan kaya ya saka. Kana suka fito falon sama suka zauna. Ta kawo mai abinci tare suka ci. Suka sha lemu, kana ta kwashe kayan. Ta dawo ta kwanta jikinsa. Tana wasa da gashin ƙirjinsa da ya kwanta lif. Ya ƙawata faffaɗan ƙirjinsa. Shi kuma hannuwansa na kan ɗuwawunta da suka ɗaukar mai hankali. Romantic ɗin juna suka yi har ya zame mata riga. Ya fara wasa da mamanta. Ta kuma tana tsotsayin mai kunne. Gaba ɗaya ta dagula mai lissafi. Ta dawo kan cibiyarsa. Tana zura mai harshe ciki. Kwance mai da ita yana kafa bakinsa kan breast ɗinta. Ya fara zuƙa. Yatsarsa ya saka. Yana fingarin ɗinta. Gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Wata irin maza take yi wa duk ɗinsa. Daɗi biyu ya haɗe mata. Ga brace a baki, ga hannunsa na aiki ƙasanta. Zari ya tsatsaye kana ya ƙara ware mata ƙafafu. Ya zura bananarsa a cikin kogonta ya fara noma. Safiya kuwa kamar ya zo ya ɗauke su. Suka wuce gidan Umma. A nan za su kwana bayan an ɗaura aure dadi zai turo motocin ɗaukar su.
Washe gari da safe dadi yake sanar da Sultan zancen auren, kuma mata biyu zai aura, da Afiya da Lili. Fatan alheri kawai Sultan ya yi wa dadi, saboda abin bai dame shi ba. Gidan Umma kai su hana bayan sun yi mata uwar siyayya. Su Afiya ko an sha ado da kwalliya masha Allah. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Afiya Muktar da Laila Ali karfe 5. Dadi ya tura motocin ɗaukar amarya. Wannan karon Umma ta rako su Afiya. Tashin hankali aka ce ba a sa masa rana. Hajiya Uwani ba ta nan. Ko da su Afiya suka iso, kowacce aka kai ta faɗinta. Kana Umma ta koma gida. Bayan sallar isha'i Uwani ta dawo ita da zugar 'ya'yanta. Dadi ya dawo ya kira ta ya ce ta sami shi a babban falo. Ya kira su Afiya sun riga Uwani zuwa. Ba su jima da zama ba sai ga Hajiya Uwani ta shigo ko sallama babu. Bata kula da su Lili ba, ta samu wuri ta zauna. Tana faɗin, lafiya ka kira ni baka je can ka same ni ba? Ta faɗa cike da isa kamar ba mijin fita ba. Lili uwayen masifa ta ce, ka je min iskancin banza. Haihuwarsa kika yi ne da zai same ki a can? Afiya ta ce, rabu da ita, rashin tarbiyya ne da rashin kunya ke damunta. Za mu gyara mata zama ne. Hajiya Uwani ta ce, kan uba, wani shege ne ya baki damar shigo min turakar miji? Ashe karuwancin naku har bibiyan mazan mutane kuke yi? ‘Ya'yan tas ƙarar saukan maruka a fuskar Uwani. Afiya ta yi mata mari ɗaya, Lili ta yi mata ɗaya. Afiya ta ce, mu yanzu matsayinmu ɗaya da ke, ko in ce matsayinmu ya fi naki, saboda mijinki auren mu yayi. Sai ki riƙe takunki. Idan kika kuma kiran mu da karuwai sai jikinki ya gaya miki. Duk wannan diramar da ake yi dadi na zaune yana kallon ikon Allah. Hajiya Uwani ko wani jiri ta ji yana kwasarta kamar a mafarki. Take jin sautin muryar Afiya. Wai Alhaji ya aure su gaba ɗaya. Ba su ankara ba sai ganinta suka yi. Ta faɗa a ƙasa. Dadi ya kira Maryam saboda ya kula ta fi sauran 'yan uwanta hankali. Ta ja Uwani suka bar falon. Lili ta ce wa dadi sai da safe, saboda da Afiya aka fara ɗaura mai aure. Ta wuce faɗinta. Farida kuwa tana waje tana jiran dawowar Sultan. Sai gashi ya dawo. Tun kafin mota ta tsaya ta isa wurin. Sultan na fitowa suka da idanu. Wani abu ya ji ya dare masa har tsakiyar kansa. Sai da ya rufe idanunsa yana buɗewa ya suka Farida murmushi. Har da faɗin, 'yan mata na kin yi kyau sosai. Hannunta ya ja suka shiga faɗinsa. Lokacin Sani ta sauko falon ƙasa ta haɗu da su. Za su haura sama ko kallon ta Sultan bai yi ba. Tana yi mai sanda zuwa. Ya yi banza da ita sai wani jan Farida yake a jiki. Sai da suka kusa shigewa bedroom ɗinsa. Farida ta yi wa Sahana gwalo suka shige ciki. Gaba ɗaya ranar Sahana ba ta yi bacci ba. Ga zazzaɓi da ke damunta kwana biyu. Sai kusan asuba ta samu bacci. Saboda tana jin ihun Sultan da Farida suna sha'ani. Tun daga ranar komai ya sauya Sultan. Baya kula ta. Idan sai mai magana sai wulakanci da hantara. Wani lokaci sai tana zaune falo za su fito tare da Farida. Ya ce da tashi ta ba su wuri. Wani lokaci ba su yi mata magana sai daga sun fara iskancin su ta bar musu falo. Abin da ya ƙara ɗaure mata idan ta je faɗinsu. Security su hana mata fita, wai umarnin Sultan ne. Haka Safiya idan sun zo wurinta. Security sun gaya masa Sahana ba ta gari ta yi tafiya. Idan da Sultan sun yadda. Ita da Sultan sun yadda saboda ba su ganin Sultan. Kai abin ya ba su mamaki. Rashin sanar da su za ta bar ƙasar. Hajiya Uwani kowa shekarun ranar Asabar. Ta kira Hajiya Ruki suka bar garin Sokoto zuwa Maiduguri. Wurin wani sabon malami. Sahana kuwa duk abin duniya ya dame ta. Saboda Farida ta saka Sultan ya karɓe mata waya. Ga rashin lafiya da ke damunta. Tana son gaya masa amma babu dama. Dadi kuwa shagali kawai suke shashe da Safiya. Har wani haske fatarsa ta ƙara yi ta goge. Kai da gani ka san hutawa da kulawa sun samu. Sadin Hajiya Uwani biyu kana suka dawo. Ta fara binne wasu layu cikin gidan. Ta zagaya baya ta saka laya bayan faɗin Afiya. Tana gama sakawa ta wuce sashen Afiya. Tana gama sakawa ta wuce ashe Afiya ta fito za ta je faɗin dadi. Ta ganta. Sai da ta wuce ita kuma ta je ta buɗe ramu. Ta fitar da layin sun kai guda 5. Faɗinta ta koma ta koma. Kana ta fito faɗin Lili ta je ta sanar da ita. Ta ce su je su duba. Dole ita ma ta saka mata. Lili ta ce, me yasa baki same ta auren baki mata dukan alatsi na uwar mai gare? Ai wallahi idan ni ce kashi ta ne kawai ba zan yi ba. Afiya ta ce, ba haka za mu yi ba, yanzu idanu za mu saka mata. Duk wani abu da take yi yanzu zan saka Kamal ya kawo mana CCTV kyamara.
mu saka duk abin da take yi a faɗin mu za mu ganta. Idan ta gama mu je mu fitar da abin da take yi. Saboda idan muka fito ta gan mu ta wani ɓangare za ta koma ta cutar da mu. To masu saurare za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin